Akwai wani ice da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke jingina bayansa a duk sanda zai yi hudubar Juma'a. Wata rana kwatsam sai wani bishiyar ta sau wani sauti da ƙarfi wanda sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga mambarin ya rungume itacen sannan ya yi tsit. Kamar yadda ya zo a littafin Arfat, K.L. Ashi. Hassan Albashi ya rawaito daga Anas bin Malik cewa tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hudubar Juma'a yayin da yake tsaye kusa da wani ice wanda yake jingina bayansa a jiki. Da mutane suka karu a masallacin da yake huduba, sai ya ce a masa mumbari mai hawa biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina jingina bayansa da itacen domin yin huduba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya miƙe domin gabatar da hudubar ranar Juma'ar. Sai itacen da yake jingina bayansa ya sau wani sauti da ƙarfi wanda sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga mambarin ya rungume itacen sannan ya yi tsit. Hasali duk lokacin da Alhassan ya rawaito wannan hadisin sai ya yi kuka yana faɗin, ya ku bayan Allah, itace ta yi kewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda kai ne ya kamata ka yi. Allahu akbar, Allah ka ƙara mana son fiyayen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.